babu kina barka da kasuwa corona ba to Allah idan ka zo nan gaba ba sai ka zo mini hannu da hannu ba kai ga wannan cutar da ake magana babu wani kariya da zan nema nata dan ban yadda da ita ba babu ita kariya ce kuma bata kama baka bata sannan kuma wannan zafin ranar da muke da ita ita take hana da tasiri a jikin baka bata gaji ko bare ne nake so kawo canji Maimuna za a samu canji 100 wajenki ka karba mana kai kace cutar corona virus bata kashe bakin mutum karba canjinka domin kare kai daga kamuwa da wannan cuta ka tabbata kana tsaftace hannunka da sinadarin tsaftace hannu wato sanitizer ko ka samu ruwa da sabulu rika yawan wanke hannayenka akai-akai kuma kiyaye kai hannunka idanka ko hanci ko baki rigakafi ya fi magani wannan sako ne daga Akin Fadayi Foundation da haɗin gwiwar hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOAA tare da tallafin MacArthur Foundation